وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى. Masu kallon barkamu dawo daga hutun lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna da babban malamin wato Dr. Abdulkadir Isma'il daga Tare Najeriya. Malama tattauna kan tarihin rayuwanku kuma mun je gaban da aka fara karatu an zaɓi takhasus an karanta hadisi kuma malam ka faɗi irin wanda ke tunanin sun maka tasiri wajen zaben hadisin da sauransu. Malam saboda yanayin lokaci da sauransu za mu tafi gaba malam abin da ya shafi jarabawa a makaranta gashi an zo an fara karatu yanzu misali a cikin faculty na hadisi an yi jarabawa misali na farko kuma malam kai bayani akwai karancin shekaru wani lokaci za ga karancin shekaru a makaranta musamman shekarar farko a jami'a za ka ce akwai dan wasa haka da sauran sai mutum ya ga jarabawan ta fito sai ya mai da hankali ya tsira. Malam shin ka fuskanci irin wannan ko kuma yadda ka saba haddace abubuwan nan ka ci gaba da haddacewa? Wato bayan tunda wato jawi yana canza mutum wato yanayin environment na sai zamanto musamman gaba ɗaya sai abubuwa suka canza saboda za ga kowa yana karatu kuma kowa ba shi da lokaci to sai dai kawai abinda akwai abubuwa da yawa da ba zan iya ba na ban sani ko ɗabi'atan ne akwai bayan an rarraba mu mun kowa ya kokkoma ɗakinsa da waɗansu abubuwan ina da abin nan ɗaya ɗin ɗakin nawa ɗan indiya ne da Rashid Abdulsattar shi ma hadisi yake ajin mu ɗaya da shi sai Muhammad Abbas shi kuma ɗan Tanzania ne to ina da matsala guda ɗaya 11 tana yi 11 tana yi na dare to ba zan yi ma karatu wai karatu wanda zai zama to wanda zan hadda ko rike ko takura kwakwalwa ta zan iya karatu wanda ya zama to na nishadi ne kamar karanta riwaya ko wani abin nan ko kuma wanda dai ba abin nan ba kamar ka karanta adab ko wani abin amma nan ba zan iya ba zan yi ma bacci to ya sha zuwa ya tashi ne ya shi ma kai Abdulkadir shaɗe kai bacci ta faɗa waya za a yi jarraba ko wani sabu to sai ya zama to gaskiya zan yi karatu na a lokacin abin nan misali fataral ula misali tunda hadawa ake kawai na ce ba semester system bane da jarrabawa ta farko da ta biyu za a hada sai zaman to sai a fitar da sannan za ka iya sanin makin da kace to gaskiya na farko ban san yadda tsarin su yake ba amma daga na biyu shikenan sai mutum ya zaman to ya fahimci tsarin to kuma wataƙila yanayin karancin shekaru da kuma taufikin Allah subhanahu wataala mutum bai samu wata matsala a cikin jarrabawa ba ya rike ya karanta yayi kuma jarrabawar ya zamanto babu wani abu har kuma mutum ya zo ya gama da abin nan da imtiyaz ba tare da malam shi masu muhimmanci shine da mutum ya je a waɗannan garuruwa shine mutum na so ya sauki umara mutum na so ya yi aikin haji da sauransu sannan kuma ila mutum bai taɓa yi ba malam ya umaran ku na farko ya kasance kuma haji umaran na farko daga kulliya ne dama idan kuka zo farko za a sanar wanda yake sha'awar zai je umra ya sajjala ya zo a ce maka za ka je umra ne kuma ka sajjala muka tafi wato tawagar jami'ar islamiyya tawaga ta ɗalibai gaba ɗaya muka sauka a gidan jami'a saboda akwai gidan jami'ar islamiyya a makka muka sauka da abincin mu yanda dai ake bamu wannan abincin ana aka bamu aka je aka kai mu aka nuna mana umra da waye saboda haka ba a gidajen ce muka yi saboda muna da mudawwaf wanda za mu iya kira har jagora na amma daga wannan lokacin kuma wato ɗaya daga cikin yanayin umra kamar yadda nake ce maka mutum yana tunanin cewa in ya tafi ba lallai ya ƙara samun wannan damar ba to sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ni da ɗaya daga cikin wanda muke zaune a Madina shi likita ne likitan yara ne ya taɓa rike asibitin Murtala sunansa Dr. Bashir Umar dan zomo yake ajinsu ɗaya da Dr. Borodo yana na hayan za a Aminu Kano to sai zamanto ni kuma muna ɗan yin karatu da shi zai zo nan akwai mustashfal bilada abin nan asibitin haihuwa da yara a kusa da yana kallon baqi'a lokacin kafin a zo a rushe to shi kuma yana kula da bangaren inayal murakkaza extensive care to sai zaman to zamu dan zauna zamu yi misali dan Kano ne zamu zauna mu dan yi karatu to shi kuma kowane sati biyu yana zuwa umra Allahu akbar ne da motarsa da wadansu abubuwan iyalansa suna nan gida wani abin nan za ka ce iyalinsa war gidansa kusan ɗanta shi yake auren yata masha Allah bayan misali ba wai dan an haɗa can ɗin bane amma dai kuma wannan haɗuwa ce ana abin nan to sai zaman to gaskiya wannan kuma sai hanya ta buɗe
zai zama to kuma ka mishi kenan man da sati biyu kun sati biyu masha Allah masha Allah za mu tafi a hanya za mu yi umra sai mu kwana a harami kaga mun tafi ran alhamis ake ran juma'a babu ran laraba za a yi to za mu tafi a ran alhamis ran laraba sai ku ran alhamis muke tafiya da asuba da an yi assalamu alaikum a nan harami sai mu dau hanya muna zuwa can sai mu yi sallah sai mu kwana a cikin harami ba ma kama wani hotel kowa sai mu kwana muna yin sallar juma'a kawai sai mu juyo Allahu akbar yau kuma ran asabar mun shiga cikin aji wannan tsawon wannan lokacin Allah ya saka mu dalili shine ya zamanto yayi to sannan misali yanayin karatu to daga wannan lokacin ko wani abu da misali na faɗa a can baya wanda yana da alaka da abin da kuma ya zo min tasiri shine tashi da nake in tafi aiki da safe kamar yadda nake ce maka bana zan tashi da asuba da sai mun kuma tasiri a Madina sai ya zamanto ina da wato idaratul time management wani iri wanda zaka iya cewa ma har mutane sai da ya zamanto na samu matsala da su abin da yake faruwa shine idan na tashi da safe zan tafi idan na tashi da safe zan yi karatu misali a masallaci saboda a lokacin za a tafi mad'am da yawa har sai mutane sun fara raguwa idan kuma ba na son in bi wannan dogon layin sai in kewayo ta ciki ba zan karbi duk abin da ake karba ba sai kawai zan karbi halib zali madara sannan zan dau biredi dan wai sai in koma daki sai in dafa shayi kawai sai zaman tunci ragowar abubuwan da ake karba din da wani wake da waɗanda duk sai in kyale ba dan komai ba saboda kawai ba na son ina kirga lokacin to daga nan sai in tafi aji to idan aka taso kuma ina so kuma in tafi harami saboda akwai malamai na da nake karatu a wajensu mutanen Shingef ne na misali Mauritania suna da yawa shanake ɗan misali akwai malam Mahmud Allah ya ji kansa da rahama lokacin ina shekara ta 3 na dawo gida aka bar labarin cewa ya rasu shi na a wajensa na karanta Maraqis Saud lokacin Maraqis Saud na usul fiqh bayan Maraqis Saud kuma na fara القواعد الفقهية na kira الدرر البهية na nazami ne na ahadal da yi wa al-ashba wan nazair na Imam Suyuti lokacin na karanta a wajensa to sai lokacin malam Muhammad al-Mukhtar Shingidi Muhammad bin Muhammad al-Mukhtar Shingidi wanda da ake jin lokacin ya bude karatun wadda amma a cikin gidansa ne lokacin mu 30 cikin falansa to anan sai wani waje sai da ake cewa sai wanda daidai akwai inda ake kiran dutse mutum yana karanta hadisin tuban da Allah ya gafarta wa abin nan Ka'ab ibn Malik aufa ala sal kusa da sal ne ana kiran wajen sai dan gidansa sai mu je sai in baka je da wuri ba dama da ya rufe za ga cewa zai saboda haka dole shi ma sai na koma yin la'asar a harami ana yin la'asar a harami za ka fito kana tafiya kamar soja ka dawo to wannan gaskiya sai yasa wato sai na tsara lokacin bayan kaza zan yi kaza bayan kaza zan yi kaza bayan kaza zan yi kaza bayan magariba zan karanta Qur'ani zan yi haddata ba wanda kuma zan yi wa magana to lokacin ko waye ko ka zo kai min sallama ka zauna kusa da ni a cikin harami assalamu alaikum zan ce alaikum assalam wa rahmatullah in ka ci gaba da magana zan ci gaba da karatu zan ci gaba kuma yawanci har bayan na dawo mutane da sun san ni da wannan abin nan din ya ragu sosai saboda yanayin abubuwan amma a Madina dan iya ganin kan wuce zan ce salamu alaikum zan wuce saboda ina tunanin cewa lokacin zai iya zamanto kuma a lokacin aka cewa da tawfikin Allah subhanahu wataala ga ka karanta littattafai da yawa dan lokacin zan iya sa maka misali sirra alamin nubala lokacin ya fito takikin sa na farko zan ce maka dan karance mujalladi 1 kwana 2 misali wannan kwana 2 ba zan yadda ka shiga mun ba sai na karanci har in zo in sauke shi misali ko mujalladi 20 da to wannan dalilin sai yasa bana yin mutane magana wasu na kaurace wa jami'a mutane yawanci ba su san na jami'a yawanci kan harami kenan yawanci kullum na kuma karatuka da ake na harami zan je in zauna wanda nake karatu a wajen zan je wanda ake karatun majalisi gaba daya zan je na riga na tsara yanayin yanda zai wannan sai zaman to gaskiya na samu matsala da mutane da yawa a cikin idara saboda yanayin cewa mutum zai zo yana ganin ya zo wajen ka ina kira da lokacin da na su Dr. Muslim na Dr. Nazifi Yunuwa suka zo
na shekarar karshe abin ya dan yi sauki da yawa lokacin yanzu zai magana a lokacin na kan iya sauraron mutum to ko ta kai ga cewa idan na dawo daga harami idan an dawo motocin harami sun dawo za ta bi kasan madam to wannan lokacin sai in tafi library to lokacin ba rufe library ba kuma bangaren turanci kawai nake zuwa nisa saboda na karanta larabci na karanta wannan maktabar harami na karanta waye sai kawai sai in je in karanta Allah akalli dan mutum ya dan wadansu abubuwan da ya dan sani sai ya dan tufan ba su da yawa amma mutum zai dan karanta zai dan yi waye daga nan lokacin mutane sun ragu za ga cewa sai irin amma fara hada kaya sai in ji lokaci ma su yi ta jin haushi su yasa nake makara kawai sai in ci abin da ya zamanto abin da ya raguwa kawai in tashi ba dan komai ba dan gudun kawai karin bata lokaci gaskiya wannan ya jawo matsala tsakanina da mutane da yawa kuma bayan na dawo din gaskiya abin ba wai daina ake ba sosai sai dai ya ragu. Malaya maganan hutu da ake dawa kusan duk shekara akan dawo hutu a zo gida a ga yan uwa da sauransu. Malaya zuwa hutun kai kasance duk shekara an zo ko kuma duk shekara na zo ban taba fashi ba asali ma akwai shekarar da waɗansu suka ce za su tafi waɗansu kasashen kamar shi akwai dan uwa wanda ya rasu Allah ji kansa da rahama wannan Shaibu Hassan da ɗaya shi ma daga Kano muka tafi tare da shi Allah ji kansa da rahama su sai suka ba su dawo hutun farko ba ni kuma ga cewa ta yaya za a yi ba zai yi ba da shi da Dr. Tukur Adam duk ba su dawo hutun farko ba ce ni wallahi sai na dawo a lokacin ko gaskiya mahaifiyar nake tunani kamar yana da ma shi kawai shekara 2 ban ganta ba kuma ita ma bata ganta ba san ba ta samu nutsuwa ba to da aka sai na dawo amma da na dawo a lokacin wanda suna cewa ko mutum ya yanayin abincin su ne gashi ya fara fito insha Allah ya zama to na canza gaba daya ta surutu ana ta magana kaza da kaza wannan cikin gidanmu na cikin gari kuma a nan nake wuni ba inda nake zuwa a wannan yi karatu idan an kiran sallah sai kuma masallacin juma'a na cikin gari ya ka fara wannan to shi wani iri ne ga masallacin sai ya tsallake ta ra'ayi ba zai tafi wani masallacin ba sai ya zo masallaci cikin gari kuma da yake har juma'a mahaifinmu zan zauna wani lokaci sai ya fita sannan zo sannan tafi masallacin juma'a ba na zuwa ko ina me dalili mutane su yi ta wannan tambayar to wannan shi wani iri yake yi wani iri yake ya kamata a ce ba wannan masallacin bai tafi wani masallaci can daban. Malam ka gaya mana a baya cewa mahaifinku yana da burin a ce kun je karatu a kasashen waje. Malam da aka ce yanzu ka samu damar karatu musamman a Madina. Ya ka gaya mana malam ya shi'ura shi kasance. Wato ya yi farin ciki sosai. Allahu akbar. Amma kamar yadda na gaya maka mutum ne mai shiru. Shiru ba zai abin nan sai dai kawai ka je a wani wajen. Ka je a wani wajen ya yi murna sosai. Kuma da yake yanayin yanda yake mana kamar wasiƙu da yake mana in yayi tafiya za ga dama yanda yake abin nan din mu za ka ce ila sayyid kaza haka za ga yake kira mu girmama mu da yanda zai rubuta mana wasiƙa zuwa ga waye dan misali mu ƴaƴa ne amma yanayin yanda zai zo to kuma wannan inda zaka tabbatar da farin cikin sa yanda yake faɗa wa mutane ai wane yana waje ka wane yana waje ka wane Allah ya barka ba wane waje ka wannan gaskiya ya sa ya ji daɗi ba kaɗan ba kuma da aka dawo din sai ga babu wani abu da ya canza za a zauna hira sai ta karu an zauna a hira da shi za a yi abubuwa wannan gaskiya kamar za ka iya cewa an ɗauke mar wato hammin da ya taso tun yana saurayi yake da shi sai ya dauke kuma Allah subhanahu wataala ga bayan waɗansu yan shekaru bayan na dawo da shekara 3-4 sai ya zama to kanina ma sai ya tafi masha Allah ya zama to ya tafi har shi bayan nan ma ya zo ya tafi da iyalansa har sai da ya masters ya PhD din sa a can sannan ya dawo malam yau da za ce za ka koma Madina malam me ke tan da ya kamata a ce kai baka yi ba yanzu da ka koma za ka sake yi za ka yi shi wato ribatar harami a ganin bari wacce masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamata idan mutum ya tuna misali wajen sallah da kuma maktaba take cikin harami da kuma misali abinda mutum zai yi na sallah da abubuwan abu na biyu da zan yi shine wanda yana cikin damuna ma'alim na Madina a fahimci cewa idan mutum yana karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake wato yake tsawara hoton yawanci ba daidai ba ne yawanci ba daidai ba ne kuma akwai waɗansu wajejen za ga kusa-kusa ne tsali zuwa da na yi umra na ƙarshe da na yi bayan an faɗaɗa masallaci har sai da aka faɗaɗa masallacin tukuna a ƙasan kafet ɗin
sun rufe shi da misali a rufe yake da kafet irin su bi'ir buda'a suna nan kusa bi'ir ha magana wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri din yanzu suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi'ir buda'a hiya bi'irun tulqa fiha al-hiyad wa an-najm wa luhum al-kilab duk suna nan abun na shi kusa da kai suke waɗanda za ga cewa muka dan sani kaɗan ne irin saƙifatu bani sa'ida inda aka yi mubaya'a da waɗannan abubuwa ya kamata idan mutum yana son ya fahimci wato sirar sosai ya rinka halarto nisan waje zuwa waje kuma ya ga irin yanayin wato rayuwar da aka ɗauke ta lokacin wato da sabai suka rayu ba rayuwa ba ce ta fantamawa kwata-kwata aka cewa wajen kankantar ya kai ya kaga cewa garin Madina gaba daya wannan haramin ya ninninka girman Madina amma kuma a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a nan sabon suka rayu kuma za ka baka iya bambance waɗannan abubuwan ya wani lokacin na karanta da mutane sira in ce kun san bangare kaza kun san bangare kaza in ka duba bangare kaza ga wanda suka je din ma mutum zai je amma bai san waɗannan bai san cewa nan wajen shine gidan sayyidina Abubakar nan gidan shine gidan sayyidina nan gidan nan wajen nan na Fatima radiyallahu ta'ala duk waɗannan bai sassan su ba kuma ya ji ya dawo hakika da zan koma wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da nake ganin cewa ya kamata to masha Allah malam ana nan cewa lokaci yi za mu datsa shirin anan sai kuma majalisi na gaba za mu ɗaura insha Allah za mu ji yadda aka gama jami'a kuma daga gama jami'a idan aka yi an dawo Najeriya ko kuma an je wasu ƙasashe ne an ɗaura za mu dakata na malam Allah saka alkhairi Allah mai da kai gida lafiya masu kallon kuma Allah saka muku alkhairi Allah haɗa mu baki ɗaya a ladan ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى